Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A wannan shirin namu mun zo muku da bayani ne akan Pi network. Mutane da yawa sukan tambayi junansu shin menene Pi? Shin Pi zai fashe? Zai zama coin din da za a ringa amfani da shi duk duniya? Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu domin samun dukkan amsoshin da suka kasance suna taraddadi a cikin zuciyoyinku akan Pi. Da farko abin da zamu duba shine menene Pi. Pi dai wani project ne na digital currency wanda aka kirkire shi domin a tabbatar cewa cryptocurrency wallet ya ci gaba da gudana kamar yadda dai Bitcoin ya kasance coin da ake amfani da shi a duk faɗin duniya. Waɗanda suka kirkiri wannan network ɗin wasu 'yan tawaga ne wanda suka kammala makarantar Stanford University da ke California, wanda suka kirkiri wannan application din ko in ce manhaja a shekarar 2018. Shugaban wannan tawaga ya kasance Kevin Pepe. Bayan sun kirkiri wannan manhaja a shekarar 2018 sun yi launching ɗinta ne a shekarar 2019 wanda yake daidai da 14 ga watan March cikin wannan shekara kenan. Bayan sun kirkiri wannan manhaja sai suka bawa mabiyansu damar su fara mining coin din ta cikin wannan manhaja ta hanyar amfani da na'ura mai kwakwalwa wato kwamfuta da kuma wayar hannu wato smartphone. Ba kamar Bitcoin ba, Bitcoin sun kasance suna amfani da Proof of Work Protocol wato POW, wacce wannan wata hanya ce da iya 'yan tawagar da suka kirkiri wannan network ɗin su suke da damar bata duk wani tsaro da ya kamata don gujewa 'yan kutse. Pi sun yi amfani da algorithm ta bangaren Stellar Consensus Protocol, wacce hakan wata hanya ce da za ta ba wa makwabtanta damar shigowa su ma a dama da su, ba wai iya waɗanda suka kirkiri wannan manhajar ba. Bayan nan sun yi kokari sun kirkiri wata tawaga wacce take haɗe da mutane 3 zuwa 5 wanda a ƙarƙashin wannan tawaga ne suka kirkiri Global Trust Network, wanda zai ba da damar ba da kariya ga dukkan wata wallet daga transaction na yaudara kenan. Sannan babu wani transaction da zai tabbata ko zai approving sai da sa hannun su wannan 'yan tawaga kenan. Shi wannan application din mining din shi yake serving a matsayin cryptocurrency wallet wanda yana haɗe da lambar wayar mai amfani da shi ko kuma account ɗinsa na Facebook. Ba dai kamar sauran blockchains ba waɗanda suka kirkiri Pi har yanzu ba su samar da source code ba, da tambarinsa daidai da Pi wanda muka sani a cikin mathematics. Sun saki wannan application din ko in ce manhaja a 14 ga watan March shekara ta 2019 wanda suka bawa da mabiyansu damar mining coin din nan kyauta. Zuwa watan June mabiyansu sun kai akalla mutum 100,000. Zuwa bayan shekara ɗaya kuma sun saki mataki na biyu wanda mabiyansu sun karu da akalla mutum miliyan 3,500,000. Manhajar ta fara nuna tallace-tallace wanda ake kira da ads a watan May 2020 domin ta samu kuɗin shiga wanda hakan zai taimaka wa project ɗinta. Zuwa March 2021 akalla mabiyanta sun kai mutum miliyan 14. Zuwa 15 ga watan March na cikin wannan shekarar kuma mabiyanta akalla sun kai mutum miliyan 33. Za mu dakata a nan a cikin wannan shirin namu don ci gaba da jin labarin yadda ta kasance a duniyar Pi. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu. Idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel dina, ina so ka danna mun subscribing sannan ka mu danna mun alamar kararrawa don duk sanda na saki sabon shiri ya shigo cikin wayarka. Nagode.